abligu hajata man la yastadi'u iblaga hajatihi faman ablaga sultanan hajata man la yastadi'u iblaga hajatihi sabbata Allahu qadamaihi ala sirati yawm al-qiyamah. Me yasa ba za a koma kan wannan fassarar ba sai a koma kan fassarar cewa sha'awa ce ta da namiji ga ya mace? Nassi na Qur'ani da nassi na hadisi in suna maganan akan sha'awa sun fi kawo kalmar sha'awa ba kalmar haja ba. Innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa ba hajatan min dunin nisa ba. Annabi ce wa fi but'i ahadukum sadaqa, yace ayati ahaduna shahawatahu ba hajatahu ba, ayati ahaduna shahwatahu, ko ba haka ba, wa yakunu lahu fiha ajrun. Me yasa ba za a koma kan fassara salimiya da ita ce za ta kubutar da mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Wannan ni ta tsokaci na kenan a matsayina na shugaban zama. Wallahu ta'ala alam. Ga tumanin duk da Allah da fi sabilillah ina da haƙƙi na a bani dama in dinga magana don wanne yanzu ba da ake hukunci ake a gaskiyar magana. Minti yanzu kaga tutuwan da malamin ne a ce an ba minti 10 karatun da na shimfiɗo shi duk zaman da ne awa 3 ne a minti 10 zan ba da amsa. Gaskiya shi zan ta ba adalci da magana a rarraba zaman nan in adalci za a yi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam Abdul Jabbar, mun shimfiɗa wato misali ka'idoji kuma mun yadda za mu tafi akan ka'idojin nan. Daga cikin ka'idojin nan shine ba wanda zai yi magana in ba an ba shi izini ba. Ba wata magana ta rashin ina zuwa waɗannan tambayoyi da ake gabatarwa tambayoyi ne kai tsaye ga hadisi, ga yadda nassin hadisi yake, ga fassarar hadisi yadda ka yi. A ina ka samu wannan fassara? Shin a waje magabata akwai wanda ya yi wannan fassara irin taka? Ai ba wani abu ne wanda shike sai an je an yi tasha tale-tale, an yi ta wato yawo kafin a zo a tsaya akan bayani ba. Wannan magana ce kai tsaye. An yi magana a buɗo littafi a karanta. An baka dama ba ka buɗo littafi ka karanta ba, ka ce su a minti 10 su ma sun buɗo littattafai wajen guda 5. Littattafai nawa suka buɗo? Ko ba haka ba? Ga wanda suke taimakon, ina zuwa, ga wanda suke taimakon ka nan suna zaune a jikinka. In ka ce ku ɗauko mu littafi kaza, ku buɗe mun shafi kaza na sa alama, za su ɗauko maka. Sun yi haka mun gani. Ko ba haka ba ne? Sun buɗe littattafai, abu ne kai tsaye. Za ka iya ɗauko littafin nan, amma sai kai ta cewa kai baka da lokacin da za ka buɗe littafi. To, gaba ta gaba za mu kira mai tambaya ta gaba ya gabatar da kansa kuma ya gabatar da tambayar da zai gabatar wa Malam Abdul Jabbar. Assalamu alaikum, sunana Kabir Bashir Abdulhamid Abu Gumaisa. Tambaya ta uku shi ma dai a cikin wannan clips da aka danna kowa ya ji. Malam Abdul Jabbar, ka ce Ummu Sulaim kawaliyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce wal iyaz billah. Sannan kuma ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tura ta dubo masa al'auran mata. Kuma ka ambata cewa abu na uku, kawalcin ma mummuna ba ma wai abin da ya shafi aure ba, a'a ba batun aure bane ba, haka ka faɗa. Waɗannan abubuwa guda uku ka janyo kamar yadda za a kunna kowa ya ji, ka faɗi littattafai da shafuka da nambobin hadisi wanda anan za a samu wannan maganar. Za mu kunna al'umma su ji, sannan kuma sai mu dada waɗannan tambayoyi domin ka ɗauko waɗannan littattafai. Na ɗaya, ka nuna mana inda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce yana da kawaliya kuma ita ce Ummu Sulaim. Na biyu, ka nuna mana inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika aje a dubo masa al'aura. Abu na uku, muna so ka tabbatar mana da a cikin hadisin menene al'aurar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aje a duba masa. A da haka za mu so mai operating ya kunna.
manta ko ta hakika da ne bayanin ta majalisi na 84 wayya ma zakaru ana sun fi kauni annabi sallallahu alaihi wasallam yursilu ummuhu litanzura ila auratin nisa. Ga wani karatu da nake son da fito muku da shi a hanya ta tabbatar da duk mai son ya gaskiya a fili ya koma maraju. Waye koya wa Anas wannan karerayi Mughira bin Shu'ba. Ku koma darasi na 84 Jawful Fara. Kwa ga a wannan darasi ne muku karatu na fito muku da wani hadisi kazari da Anas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana aiken uwarsa ta je gano masa al'auran mata. Bila khasu da hadisi na 13424 cikin Musnad Ahmad. Hakimu juz'i na 266 cikin Mustadrak. Yace sahihun ala shar'i Muslim wafaqahu Zahabi. Shi hadisi ne bisa shar'in Muslim. Zahabi yace na'am haka ne. Anas ba abin haka ne. Yanda ya ake da wani sirri da yace kan faɗa kuwa. To amma sun kawo isharar da suke nuna ka gano da kanka wani iri ne. Na riwayoyin Anas suna nan التي تشخص هذه التهمة التي ذكرها ما بين النبي وبين أم سليم. يعني أنا بدر النبي يكيش سليم تاتي بيجا متبا. تو مكرن تيرين رواية أنس بانغرا الحكاية المشينة wanda yake nasabta alakar a riwayoyin da aka kawo tsakanin mahaifiyarsa da ma'aikin Allah alayhi salatu wa alayhi taslim. Wasa yati ba'daha zan kawo su lidalata annahum zakaru fi ba'd riwayati anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana yursilu ummu litakshifa lahu an khabaya ba'd an-nisa. Abinda Anas yake a ruwayan Anas suke nuna sawa'un shi ya faɗa sawa'un kaga masa akai rijal sahihi ne dai suna cikin kuma littafan mu su a sura shi kuma suna cikin su shine ita kamar kawaliya ce ta Allah shine iya abinda ruwan suke nuna kawlicin kuma ba ma mai kyau mai tsafta ba ce ne zan aure ta ina son ta a'a maganganu marasa daɗi aka suka rawaito su. Wannan sauti kamar yadda aka ji murya ce ta Malam Abdul Jabbar wanda ya ce Ummu Sulaim kawaliyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce wal iyaz billah. Yanzu za mu ba Malam Jabbar minti 10 ya ba da amsa akan waɗannan tambayoyi. Minti 10 ne. Sabuwar magana ce. Sabuwar tambaya ce. Wato magana ta gaskiya yadda na faɗa ina nan akan kadamina. Inda annabi ya dame mu ya kamata fa a sani kes ɗin maganganun nan da ake son ai wannan dabaru a rufe kashi a cito ba fa kes ne daga kai na ya faru ba a duniya fa ake ciki girma yake ridda ce take ta faruwa fa yanzu duk maganganun nan suna nan kilif ina da shi da ake ta challenge na ma'aiki ta kai ga musulmi na fita a fakalla hakika al'amarin nan da yake faruwa yan dauka ake kamar rigima ce tsakanin ni da waɗannan bayan Allah magana rigima ce tsakanin musulunci da sifa amma da manzon Allah da kalubalen da yake cikin littafin hadisi. Yau jawaban nan in tsakani da Allah so ake yi in ba da amsa ga littafan nan nato da su littafi kusan 500 minti 10 ya zan yi magana kawai kukunta ni na yi laifi wallahi na yi laifi amma in dai so ake in warware a ɗan matsala ɗaya a tauna wallahi tallahi billahi duk kalmomin nan da suke faɗa kawo ta sai na kawo da tafi ta muni a riwayoyi sahihai wallahi azim mafi muni kuma me a ƙarshe zaka ga an fito da abin ƙarya ne yanzu nan da sun kwantar da hankalinsu mun dubi girman ma'aiki an ɗauko ta inda aka faru misali kalmar maguje da aka ce an mai da ma'aiki ga hadisin nan ta nan na ɗauko don abin nan ɗauka 1 2 3 za mu ta hutun da su suka fitar da abin nan in an gama lokaci ya isa shi kenan in ban kuma da ci minti 10 ba ne gaskiya na rubutu ina neman bayanan nan ba abin da aka sanar da ni
yanzu na zo a can abin da aka sanar a ta farko mun tarar da duk saɓaninsu a yanzu da an ga minti 10 za a yi kuma ga matsalolin nan ana son nunawa kawai za ka yi ba zan ɗebo littafi 500 in taho da shi don ceton musulunci ba kaina ba ban da wata matsala a abin nan na zaci abin nan dan kishin musulunci za mu yi shi yanzu hadisin nan da magana wa inni la fil hujrati billahi allazi la ilaha illa huwa ba a yi shi ba da an biyo daki bayan daki za mu fara tauna ta isnadin kuma za ku ga abin mamakin da za ku yi hawaye in kuna kishin annabi billahi allazi la ilaha illa huwa isnadin nan kirkirare ne isnadi hudu aka hada guda uku aka hada aka murde su guda aka hada matani guda aka murde dan a tabbatar da inni la fil hujrati kuma in na faɗi makoman nan ga su ga littattafan su ga maraji'un su mu tsaya mu tantance shin gaske ne annabi ya tare da Nana Safiya ya sallama jama'a ya tare da ita da shi da Anas yana shekara 15 ya kulle kofa suna tare da za a ce ka ce ba wannan mu'amala bace riwaya tana na adhulu kama kuntu adhulu kafin ayatul hijabi ta shigo kafin ayatul hijabi ta sauka da ni ake zaman nan riwaya tana nan ita ta inganta shi yake zuba annabi ruwan wanka bayan kwanciya da iyali tana nan a cikin littafin nan in ka haɗa riwayoyin nan da haka dole a bada lokaci isasshe bayan da za a yi ma'anan nan ta fito a minti 60 mata ba za ta sai an ɗauko an haɗa riwayoyin nan yanzu maganar da ya ce yunajiha in mun tafi wani akwai ganawar maganar soyayya ce tana nan a cikin littafin cewa da ita wallahi ina son ki tana nan a Bukhari kuma ku kuka fi soyuwa zuwa gare ni sai me aka ta faɗa mutan ansar mu akan ya gaya mata ke na fi so ko ku na fi so ya ce mata ta bar gidansa ta tafi kwararru me yasa a gida ba zai faɗa ba gaban iyalinsa ganin fa kenan sun ruwaito tana Bukhari da ya bi ta kwararan nan me ya ce mata ina son ki tana Bukhari ko malamin ya san haka wallahi tana Bukhari me ya gaya mata ina ji ne soyayya ce ina son ki annabi mai zama haka wallahi ridda ake ta yi wallahi fita ake ta yi daga musulunci mu girmama matsalan nan a shirye nake in ni ban da wata matsala su fi ni gaskiya wallahi alazim kuka nake ya za a littafan nan su ne rayuwarmu a kansu muka ginu har yau da su nake addini har gobe illa abin da na ganshi sahihi ciki da bai karo da sharadin manzon Allah ba nake daukar sa ba ni da farin ciki ko misala da zatin wannan abin da nake gani mu yi abin nan na tsakani da Allah a dau misali tofik na farko sun ce na ce an mai da annabi kamar yanzu da yake cewa na ce kawali na ce kamar ban ce kawaliya annabi ya girmama kamar kuma korewa nake kuma kalmomin da aka faɗa shummi a waƙi biha wanzuri ila urqubaiha haka aka ce ya ce mata ta je gun wata budurwa a wani gida ta je ta sansana bakinta ta gano masa cikar damatsan kafafunta annabi ko muna da awar kaunarsa da girmama shi da ya zan fito da wannan a haka akwai buƙatar a ɗau topic one by one mu tauna da na ce hakan nan ai ba kawai kalmar na faɗa yadda aka kawo ta nan ba karatu ne na zuba wataƙila kwana 30 ne mu tashi natija ta fita don haka roƙon da nake muku mu tsaya mu ceci musulunci mu tsaya mu fahimci haƙiƙar me ya taso man na matsaloli ba ni da matsala da kowa ba ni son rushe aƙidar kowa ko mazhabar kowa abin da ya dame ni mu tsaya mu ceci lamarin nan tunda kafirai yanzu abin nan duk ya shiga hannunsu littafan nan da ake gogogalin ana duba duk su suka dora mana su suka yi net din nan yanzu sun gansu wallahi alazim ruguza annabi suke kowa ya sani kuma ba a je an tare su ba ni dinnan naje an misira da in tar Rashid kowa ya san wannan ne tikiti na visa na tafi suka ke da na zauna yayi kashi duk maganganun nan da na faɗa ba wacce bai ba kuma mutum ya kunna ya sa ya saurari masu yin waya zai ji ba a challenging ba a iya challenging kuma wannan abin da ake yau shine mafitar alga ta malan ka dubi Allah kaga ka'ida tun farko ni yau na taba ganin ka adalci aka ce kai a ka'ida ta zama me ya kamata a yi kamata yayi a samu mutum shi chairman nake nufi a samu mutum wanda na san shi na san ɗabi'arsa na san alaƙata da shi na san zai fahimce ni bisa a tunda adalci aka ce tsakani da Allah yau na taɓa ganinsa kuma gashi yanzu an zo magana da sun gama su sai goyi bayan su ni kuma da yanzu hadisan nan da na kawo dan Allah me faduwar mu in ya zama kissoshin can na hibara da za a ce annabi bai shiga tsirara ba ya ce annabi
gwalayensa ya janye. Riwaya ba ɗaya bace ba biyu bace, cinyarsa farafat, gwiwa ta na gogar cinyarsa, haka yake fa a Bukhari. A ƙarshe waɗanda ake cewa a duba masu sharhin mai Asqalani yace wata riwaya ta ce gwadan ma sai da ya faɗi. Gwadan sai da ya faɗi, yana cikin Fathul Bari, din nazo da su. Matsalar shine minti 10, ita duk ta dagula abin. Zato na topic za a ɗauka sai an gama a girman ma'aiki, sai an ƙure an gane su ne da gaskiya ko ni, sannan alƙali ya ɗau hukunci sai mu tafi ta gaba. In yau ta isa, in bata isa ba ai ta ƙara rane kunnan, ai ta ƙara su. Dan me mu ceci manzon Allah, mu ceci musulunci. Kuma a shirye nake in su ne da gaskiya in karɓe ta wallahi da daɗin rai. Amma kururuwar da nake an yi wa annabi abin da wallahi yan baya za su yi bakin cikin da muka haife su a musulunci, wallahi. In na ɗaga wannan littafin a kalla, in na nuna riwayar da take nan, kai ka san ba wani tawili da za a yi ya karɓu. Riwayar take cikin nan, isnadi suka ce sahihi, ba zan iya mai da ita ba. Na zaci za a so ake a fahimci abin, shi yasa na waro shi, nuna isnadin riwayar nan a ganta ita kadai, in ta tabbata mun ruguje ma'aiki da kanmu. Kafirai kuma suna ta ganin abin nan suna fito da shi. Ni dai roƙon da nake a gyara usulubin nan, mu dawo one by one, a ɗauki topic ɗin nan, in sun kawo magana in mayar, in suna da ta cewa su mayar cikin mutuntawa da girmamawa har mu kai ga matsaya. Ina dalilan ka yanzu wannan littafin a minti 10 ko kwance su, ya za a yi ko kwance su, sai in bude in karanta a duba a gani haka ne yanzu wannan hadisin nan tana da bukata. Za mu koma wajen Malam Kabiru, za a ba shi minti 5 ya yi ɗauraya a kan minti 10 sa. Assalamu alaikum. Duk duniya ta ji tambayar da ne Malam Abdul Jabbar. Ka karanto hadisi ka ba da namba ga littattafan a gabana, kuma zan buɗe zan karanta al'umma. Ka ce musulai kawaliyar annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Ka ce annabi yana tura ta dubo al'auran mata. Wannan magana da ifada gaba ɗaya babu wani lafazi guda ɗaya a cikin nambobin da ya bayar da yake nuna haka. Wannan musnad na Imam Ahmad bin Hanbal ne, ka kafa hujja da shi. Ana buɗe wannan littafi a hadisi na 10424 za a ga shine hadisin Anas dan Malik yake cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam arsala umma sulaimin tanzur ila jariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki ummu sulaim ta je ta dubo masa wata kuyanga, wa qala shummi awaridaha, yace ki shanshana bakinta hakuranta. Sannan annabi ya ce wanzuri ila uqubaiha, ki kalli ki duba zuwa ga nan diga digi agara, wannan naman da yake tsakanin agara. Shi yana fassara shi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duba mai wannan naman na bayan kauri. Ga littattafai na fassara hadisi na luga, ga garibul hadith, ga abin da ibn al-asir yake faɗa a cikin wannan littafi nasa na an-nihaya fi garibul hadisi wal athar. Kana koma wannan littafi a harafi na araq zaka ga da ya kawo sai yake cewa wasaqu min zawatil arba'i wa huwa min al-insani fuwaiq al-aqibi. A wannan lafazin da ya kawo yace arqabu في حديث القاسم كان يقول الجزاري لا تعقبها أي لا تقطع عقوبها، وهو الوتر الذي خلف الكعبين بين مفصل القدم والساق من ذوات الأربع وهو من الإنسان فوق العقب. شنو أجرا kai kuma ga yadda kake fassarawa al'umma wanda ba haka bane ba. Sannan azancansa yace wai ba batun aure bane ba. Mu tafi zuwa ga lambar da ka bayar cikin littafi na al-mustadrak al-sahihain na Imam al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi. Kana buɗo wannan littafin zaka ga hadisi na 2699. Zaka ga annabi sallallahu alaihi wasallam daga Anas, daga Thabit daga Anas yace annan nabiy sallallahu alaihi wasallam arada an yatazawwaja imra'atan. Annabi ya so ya auri wata mace. Fa ba'atha imra'atan litanzura ilaiha, sai ya aiki wata mata, mahaifiyarsa kenan, domin ta duba ita wannan matar da annabi zai aura. Sai ya ce shummi awaridaha
wanzuri ila uqubaiha. Nan gashi an kunna ka ce ba batun aure bane ba, batu ne na al'aura, ka ce batu ne na kawalci, wanda kuma babu ko ɗaya a cikin wannan lafazan. Sannan banda abin kamar Abdul Jabbar, a ina a matsayinka na wanda yake jingina kansa zuwa ga malikiya, a ina ne aka ce bakin mace ko agaran mace cewa al'aura ne? A mazhabin malikiya, mace zuwa ga wata mace bakinta ko agararta ba sa cikin al'aura, za ta kalla, domin abinda malikiya suka tafi shine al'auran mace zuwa ga wata mace kamar al'auran namiji ne zuwa ga dan uwansa namiji. Wannan gasar littafai ne at-taj wal ikili, ga littafi na at-tawdih ala jami'il ummahat, ga littafi na jawahir durar fi halli alfaz al-mukhtasar, ga littafi na mawahibul jalil li shar'i mukhtasar khalil. Duk wannan magana da na faɗa ana buɗe littafai za a gani. Da haka ba batu ne na al'aura ba, kai ka fassara musu haka, kuma kai dungushe ka ɓoye ainihin abin da lafazin hadisin hakim ya zo da shi cewa annabi so ya aure ta. Ka ƙi karanto musu wannan wanda lokacin da kake biya wa ɗaliban ka wannan hadisi. Wannan bai ba mu amsa a kai ba, kuma duniya ta ji, kai ka ƙaga, kai ka ƙirƙira ka jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan miyagun zantuka. Mu dawo kan zantukan da kai wanda duk ka fita daga maudu'i. Batun da kai na cewa ana ridda. Muna sanar da zancen da kai a shekarun baya ka zo ka ƙirƙiri labari wanda ba shi da inganci, ka ce mutum miliyan 2 sun yi ridda a Misra. Babu gidan rediyo ko ɗaya da ifo wannan labari sai kai, saboda lokacin ka zo domin ka fara wannan karatuttuka na rikita aƙidan musulunci da ɓata ta, haka ka zo ka faɗa. Kuma har yanzu muna nanatawa, babu wani gidan rediyo a duniya da ifo wannan labarin cewa mutum miliyan 2 sun yi ridda a ƙasar Misra. Abu na biyu, kana cewa ceto musulunci kake. Ina matsalar balle ka ce kana ceto musulunci? Ai sai an samu matsala sannan zaka ce ga maganinta. Amma ka ce ga littattafai, ga maganganu a cikin littattafai, an duba babu, to wane ka matsalar? Kai ne ka kawo ta, amma ba ta cikin musulunci. Abu na uku, kana cewa kana yin hawaye. Dinnan da zan nuna mutanen da suka yi kuka anan suna da yawa, saboda munanan waɗannan maganganun da kake faɗa, wanda akwai waɗanda ko ana kunna musu, wallahi akwai yarinyar da aka kunna su matai a cikin garin nan na Kano, su matai saboda munin waɗannan zantuka. Ba a taɓa tunanin ma musulmi ba, wallahi ko arne ne ya faɗi wannan maganganun, da yanzu wannan ƙasar tamu hankali ya tashi, da yanzu rigima ta ɓarke a ƙasar nan. Amma sai gashi musulmi, ba ma musulmi mai da'awan malinta shine yake faɗi wannan zantuka. A jawabanka ka ce ka je Misra, duk wannan zantukan da kake kana ga ɗalibanka ne, amma mu ba za ka zo ka gaya mana cewa ka je Misra ba. Tashar da kake magana a kai ta Qanatul Hayat ba a Misra take ba, a America take, balle ka ce ka tafi Misra. Ɗalibanka sun faɗa wanda kuke tare da su a lokacin cewa Sudan ka tafi, amma baka je ƙasar Misra ba, domin tashar ba a nan take ba, balle ka ce ka je kai debate da Brother Rashid. Abu na biyar cikin zantukan ka da kai, domin in baka amsa a kai, kana cewa an kasa tarar Brother Rashid, Rashid. Wannan zancen ba haka yake ba. Akwai tasha ta musamman, Qanatu Mukafihu Shubahat, ta su Dr. Abu Umar al-Bahith, sun kirkire ta ne saboda agensin din waccan tasha da take muyagun kalmomi a addinin musulunci. Ko watanni biyu ba a yi ba, an yi munazara, debate tsakanin shi wannan Kiristan da Munqidh Saqqar, sai da ya kwashi kashinsa a hannu. Duniya ta yi ta yadawa, aka yi ta jinjina, aka gano cewa abin da wannan Kiristan yake faɗa ba haka bane ba. Amma kai ne ka zo kai zuwa kake ka ce ga abu a cikin Bukhari kuma babu, ga cin mutunci a cikin Muslim kuma babu, ga aibanta da muzantawa ga annabi, amma me an zo an zaunar da kai an ce kawo, amma ka kasa kawowa. To waye ka mana wannan matsalar? Kai ne, domin wallahi da a ce akwai matsalolin nan a cikin littattafan nan, wallahi Malam Abdul Jabbar da ba za su kawo yanzu ba, da ba kai ne na farkon wanda zai la'ance su ba, da tuntuni al'umman musulmi sun yi kace-kace da su. Al-Imam al-Qadi Iyad Ibn Musa al-Yahsubi, wanda ya rashi shekara ta 544, me yasa ya rubuta kitabun Sana'a Shifa? Amma akwai wani cin mutunci da yake bayani cewa akwai shi a cikin Bukhari, akwai wani aibantawa da ifitar ice gashi a cikin Muslim, akwai wani muzantawa da ya dauko Muslim ice akwai. Duk waɗannan malamai idan ya faɗe su risinawa yake, jinjina musu yake, yaban su yake, saboda ya san hidima suka yi addinin musulunci, saboda ya san kariya suka yi addinin musulunci. Amma kwatsam ka zo da abubuwa waɗanda me ba haka bane ba,
ka zo da zantuka waɗanda suke ne ba daidai bane ba. Ina sake nana, kai ka kage su, kai ka kirkire su, ɗayan biyu ne. Ko dai ka karɓa cewa ka yi kuskure, ka yi ba daidai ba, ka tuba, ka dawo hanya ta magabata, shikenan. Idan kuma ta biyun ne wanda kai ka zaɓa wa kanka cewa idan babu waɗannan wanda ni ina kanta ina tare da shi, duk abin da babu akwai buƙatar hukuma ta hukunta shi kamar da shi ya nasanta. Ina da maganar sare ba hujjojin nasa yake ba, shi ya faɗa cewa duk abubuwan da i faɗa wannan da babu da yanzu yana kurkuku. To idan aka ce babu, to akwai buƙatar hukuma ta shigo ciki domin ta ɗauki matakin da ya dace a kai, domin wallahi ina faɗa ina nanatawa wannan matsala ce babba. Ya ishe mu muzantawa a ce babu wani mutum mai mutunci a cikin malaman musulunci. Waɗanda dukkaninsu malaman nan suka sadaukar da rayuwarsu, wani tsawon rayuwarsa bai aure ba kamar Imam Bukhari, yawo nan can duk saboda ya tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kwatsam cikin dare ɗaya wani ya fito kawai saboda ya muzanta shi. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka kawo mana wannan addini, cikin kwana ɗaya kawai mutum ya zo ya ƙirƙiri zance sun yi kaza ba don komai ba sai don ya muzanta su, ba don komai ba sai don ya aibanta su. Domin gashi yanzu mas'ala nawa aka yi, mas'ala ta uku ake kai, kuma duk cikin hadisan Anas, kuma kai kake faɗa kan cewa Anas ya yi kaza, har ka sa ɗalibanka sukan hau social media, yaron da bai san alwala ba ya iya ɗaukar sunan Anas kudin tuma masa ashar. Wannan ni ban ce ƙarya kake ba, cewa ne ba haka bane ba. Abinda na ce ba haka bane ba zantukan da na faɗa, wanda kuma waɗannan to waɗannan abubuwa ina nanata su. Batun cewa annabi yana da kawaliya, babu wata gwaya guda ɗaya ta nuna haka, babu ita a cikin musnad, babu ita a cikin al-muntakhab. Ina sake nana da kai cewa kake musannaf. Al-imam Abd ibn Humayd ba shi da wani littafi suna musannaf. Wannan a cikin abin da so in tambaye ka nuna mun musannaf, amma babu. Bil haƙiƙa duk lokutan da ake ba Malam Abdul Jabbar ya yi bayani, baya tsayawa ya cinye lokacinsa da aka bashi na minti 10 ya yi bayani cikakku, sai dai ya ta cewa minti 10 ba za su isa ba, kuma kafin minti 10 ya tsaya ya ba da abin magana. Wannan haƙƙinsa ne yake sarewa, kuma yana cewa al'amuran nan ɗaya bayan ɗaya ake bin su, amma shi ne a bayaninsa in ya tashi yake caccakudawa, ya kawo wancan ya kamo wancan ya kamo wancan, baya tsayawa akan abu ɗaya da aka tambaye shi. Sannan magana ta ɓatanci da ake, wannan magana bata shafi cewa a yi maka inkari cewa ka yi da'awar kaza amma ba haka bane, wannan ba ɓatanci bane. Amma a kalli idanka a ce kai kaza ne, a faɗi wata kalma ta muzantawa, wannan shine ɓatanci. Don haka yanzu za mu mai da abin magana zuwa gare ka, minti 5 ɗin da za a baka yanzu. Ina maimaitawa, batun da ne shine ban sarai da damata ba, neman ta ma nake cewa ne a ɗauki topic ɗaya sai an gama a kuma ɗauko wani. Amma mawadu ai 9, littafi 500, minti 10, ban ga yadda za a yi wannan. Ni shawara da na bar a gyara tsarin jalsar, kawai shawara ta kenan. Misali mu ɗau abu ɗaya, yanzu yana faɗan yana cewa na kawo abu babu, a nan a gabanku na kawo akwai hadisi da basu musa shi ba, yana cikin musnad na Ahmad dan Hanbali, ya rushe hadisan Anas na Khaibara gaba ɗaya, ya rushe hadisan Anas na Khaibara gaba ɗaya, ya kuma wanke mana annabi duka ɗaya. Ta
labaran da aka samu na cewa an kashe mijin Safiya sannan annabi yi kaza ya zo kuma yana cewa bayan ma an yi kaza annabi ki cewa ta tafi gun mijinta. Ai ba wanda ya tauna wannan. Haka ko kaɗan wannan da wannan ya tauna zan ce ya atakin? Ai ta zai tauna ya ce da ka ce wannan ga yadda za a haɗa hadisan misali magana tsiraici wannan ne kawai. Yanzu abin afuwar in karanta wannan duk da muninsa don a gane samfurin tsiraicin da nake faɗa. Hadisai suna nan mafiya muni a cikin mu'jam na 24 shafi 206. A gurguje wani mutum ya gaya ma'aiki yana fama da warin kashi. Ma'aiki ya ce masa maso, ya kama izar ina ta ƙasa ya kwayi mun shi, ya tattare shi ya ɗora mun akan gabana, sannan ya dinga shafa ni gaba da baya har sai da warin ya tafi na dinga ganshi. Sun inganta shi. Ibn Hajar da yake cewa ina taɓa magabata, da za ku kawo wannan littafin za ku da ya tashi kawo hadisin, maimakon munin hadisin ya sa ko ya ki kawo shi ko ya rusa shi, sai ya daɗa masa muni. Shi ya ce ya sa da ya cire min kaya ta ƙasa ya ja min shi, ya cire shi ya ɗoran a gabana ya ta shafa ni. Mai Ibn Hajar ya ce ya tashi kawo hadisin sai ya cire gaba ɗaya magana ɗora min ɗin, sai ya ce ya sa ni na yi zikitir ya ta shafa ni. A tarjamar wannan mutum wanda kirkirare ne kwata-kwata ba a yi shi ba, kwata-kwata ba a yi shi ba. To yanzu a bayan wannan kalmar me ake nema na batun tsiraici? In na faɗi wannan abubuwa ne da yawa. Akwai riwayar wanda ya zo annabi aka ce ya zungure shi, ya ce ya Rasulullahi sai na rama. Ya ce rama. Ya ce kai da tufa jikinka sai ka cire ta. Ya cire tufar. Kalmar kashu ya rungumi annabi ta baya ya dinga goga kirjinsa a gadon bayan annabi, yana sumbatar, ban san arabiya ba kuma sana min kashu, yana sumbatar kashu na annabi fariƙal. Sai ce wannan na so dama sahihi ne, har Albani ya inganta shi. Ya kuma ne ya zo ya ce da annabi mun izini in shiga cikin rigarka. Ya shiga cikin rigar ma'aikin Allah, ya kwakuma annabi, ya dinga goga jikinsa, jikin annabi, ya ce bai taɓa jin fata mai laushin ta annabi ba. Sun inganta shi. Hadisi yana nan da shi Ibn Asakir kawo shi ya kasa rusa. Anas dan Malik ya ce annabi ya tadda shi yana wanka ran juma'a, ya tadda shi a ban daki, ya ce wannan wankan na me kake, na juma'a ne ko na janaba? Ya ce na janaba ne. Ya ce to wanke kaza da kaza, wasu kalmomi wasu nauyi, ya ce ban san su ba. Ya ce masu, ya dinga taba shi yana nuna masa su. Ibn Asakir da ya kawo shi ya kasa rusa shi, ya taba isnadin ya kita kuwa. Irin wannan yanzu na zo da sun fi 100 anan. Assalamu alaikum. Tambayar ita ce, mun ji kuma a kaset ɗinka ka ce Sulaim mahaifiyar Anas, annabi yana aikata tana kallon masa tsiraicin mata. Ina ne haka ta tabbata? Shine tambayar da suka yi maka. Waɗannan jawaban da ka yi ba amsa ce akan wancan tambayan ba, ka koma wani wuri daban. Amma bari mu ji su kuma abin da za su. Assalamu alaikum. Abu na ɗaya, ina ba malam hakuri idan a zantuka na akwai wani abu wanda ya fusata shi, amma dai ni a iya tunanina da abin da na kiyaye ban faɗi wani abu da yake muzantawa ba, sai dai hikaya ne na abubuwan da suke faruwa. Abu na biyu shine a ɗazu Malam Jabbar kai kake faɗa, kake cewa ba za ka ba da amsa kan abin da ba shi ne aka kai wa gwamnati ba, ba za ka ba da amsa kan abin da ba shi ne aka ɓata ka a gari da shi ba. Ka zo nan domin ka kare waɗannan abubuwa ne guda 9. Tambayar da zan yi gare ka da kuma dukkanin wanda suke kallon mu ko za su kalle mu nan gaba, shin a cikin waɗannan abubuwa duka da ka zayyana akwai wani abu guda ɗaya da yake cikin guda 9 nan? Amsa shine babu. To me yasa ka kashi a nan? Idan ɗazu ka ce
ba a yi maka adalci ba, kuma an kunna kowa ya ji waɗannan zantuka guda 9 su ne dai ban fita daga ko ɗaya ba. To yanzu kai kuma da ka shigo waɗannan ka kawo su wanda ba sa cikin tarin mai kai, Allah ƙara ma da lafiya, kuma zan so ko da nan gaba malai bani amsa a kai. Mu da kan batutuwan da suke su ne ainihin topic ɗinmu, ba zan fita daga maudu'i ba. Kuma ina faɗa malam, idan da wani lokacin ni da shi ba yanzu ba idan da wani lokacin ai mun tunana ne, idan da wata damar ko a gidansa ko a kafafen sadarwa ko a ina ne, ni da shi mi ɗai ma ɗini da shi mu tattauna akan waɗannan abubuwa da ya ambata. Amma yanzu ba za mu kaɗa hankalin al'umma ba, ga abin da suke so su ji, ga kuma tambayar da aka yi maka shine ka ce Sulaim kawaliyar annabi ce sallallahu alaihi wasallam, kuma kawalcin nata ma mummuna, sannan ka ce annabi yana aikata ta dubo masa al'auran mata. Alhamdulillahi mun zo mun buɗo wannan littafai na al'imam Ahmad Musnad, babu wannan zancen. Mun dubo al-Mustadrak, babu wannan maganar. Ga wannan littafin wanda shine magana ta huɗu a nan, shine Musnad na Abd ibn Humayd, wanda a kaset ɗin da aka kunna kana cewa musannaf. To ina so mu malam gyara tare da girmamawa da kuma ladabi a matsayinsa na babban malami, cewa Abd ibn Humayd ba shi da wani littafi mai suna musannaf. Littafinsa shine Musnad, kuma gashi na zo da shi domin al'umma su gani. A da haka malam tambayoyin da muka yi ko ɗaya baka ba da amsa ba, kuma ina sake nanatawa cewa waɗannan zantuka sun tabbata cewa kai ne ka faɗe su, domin da lokaci da akwai su da ka buɗe ka karanta, da akwai su da ka ja layi ka nuna. Muna da littafai da yawa, amma kowanne sample muke bayarwa. A matsala ta farko da aka yi akwai littafi sama da 20 a ƙasa, amma na ɗauko guda 2 na ɗauko na ishara zuwa gare su. Kai ma za ka iya wannan damar, duk matsala ina abu kaza ka ce gashi, wanda shine abin da aka san cewa ɗaliban kana cewa juz'i kaza, shafi na kaza, mujalladi na kaza. To nan ma abin da muka so kai mana kenan. Ka ce annabi yana da kawaliya, mu mun ce babu wannan ruwaya, sai ka ce mana gata a cikin me al-Mustadrak da ka ambata. Ka ce ana zuwa a dubo annabi al'auran mata, ina wajen, sai ka nuna wa al'umma. Shikenan simple abu, tambaya ce ga kuma me amsarta. Amma duk wannan kewayen da za ka yi fita ne daga maudu'i, kamar yadda kai buƙaci a yi maka adalci, mu muna cewa kai mana adalci, ka tsaya akan topic a tattauna, kada mu kaɗa al'umma. Idan gaskiya ta bayyana kamar yadda kake nanatawa cewa a shirye kake da karɓe ta, ina fatan kuma zuciyarka ka zamanto open mind, ya zamto idan gaskiyar ta bayyana ka nuna wa duniya cewa wannan abin da na faɗa ba haka bane, wannan abin da na faɗa kuskure ne. Shikenan ina nanata wannan saboda ya zamto mun ɗauki addini ba a matsayin siyasa ba, mun ɗauki addini a matsayinsa na addini, cewa idan ba yau akwai gobe, idan ba duniya akwai lahira. Yadda aka zo aka zaunar da mutum a nan, wallahi ranar alkiyama sai ya tsaya, sai ya amsa tambayoyin nan ɗaya bayan ɗaya, sai ya amsa su. Duk wanda aka yi ɓatanci sai an taso su ga ka ga su, ka ce sun yi kaza, an zage su a gari, an ci mutuncinsu, an aibata su, to ga su ga ka a gaban Allah subhanahu wataala zai muku hisabi ranar alkiyama. Idan babu kuma kowa ya san menene makoma. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Assalamu alaikum. Mai girma kwamishinan addini, sauran jama'a, kun ga dai yadda wannan gaba ta kasance, kuma dukkan masu saurare alƙalai ne. Za mu je gaba ta gaba, ta hudu kenan. Ta hudu wane ne zai magana cikin ku? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa wa ba'd. Mahalarta wannan guri na tabbatar kowa yana tare da mu, kuma yana sauraron dukkanin irin amsoshi da yan uwa suka tambayoyi da yan uwa suka gabatar, wanda ni kuma zan gabatar da tawa wadda a da jawaban da shi malam yayi. To sunana Mas'ud Hotoro. A dukkanin jawaban da malam yayi, abin da yake cewa mas'alar da yake cewa ita yake so a fara da ita, to zan gudanar masa da ita yanzu. Wanda yake cewa da ita aka kawo da an tattauna, da ita aka kawo da an tattauna, to yanzu ni ita zan kawo. Amma kafin kawo ta za a fara sa muryarsa a ji tukunna,
ya faɗa, bayan ya faɗa kuma sai in gudanar da tambayoyina a cikin muryar tasa, sannan kuma sai a mika masa abin magana sai ya wannan. Mu'amala ta banza da aka nasarta ta tsakanin ma'aiki yadda yake rayuwa kamar ba ma guje a cikin iyalinsa, bayi da tsarin hatta kwanciya kamar yadda bunsuru yake a garke haka ma'aiki, bai da tsarin haƙƙin cewa, bai da haƙƙin adalci, bai da kula da amana su, ya tare a jikin wata yana ta wata ta dura wata ashar yana taya ta yana an mai da shi wani arni. Mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali, mu'amala ta banza da aka nasarta ta tsakanin ma'aiki yadda yake rayuwa kamar ba ma guje a cikin iyalinsa, bai da tsarin hatta kwanciya kamar yadda bunsuru yake a garke haka ma'aiki, bai da tsarin haƙƙin cewa, bai da haƙƙin adalci, bai da kula da amana su, ya tare a jikin wata yana ta wata ta dura wata ashar yana taya ta yana an mai da shi wani arni. Maƙiyar Allah maƙiyar annabi sharrin za ku yi annabin kuma ku iya yin sa ba. Ga shi ana kakka ku a ruwayoyin nan kuna mai da shi kwarto. Akwai kwarkwancin da wata da gidan mata aure taimaka shi ga cin ƙoci mijinta ba nan. Ka tada kai da cinyarka ta sa hannu a kanka tana maka kamar kurkuta kai bari. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba shakka musulmai da muke wannan guri mun ji irin miyagun kalmomin da malamin ya amfani da su a kan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wadda kowane guda ɗaya daga ciki hukuncinta a musulunci ridda ne. Duk da a bayanan malamin ya nuna cewa nasabtawa annaba akai, ma'ana jingina masa akai, ba shi ne mai faɗarsa ba, a'a wani ne ya faɗa, shi korewa yake yi. To abinda mu yanzu muke bukata shine malam ya nuna inda aka faɗi waɗannan kalmomin da zan faɗa yanzu, wanda idan ya faɗe su muka gansu a littafan musuluncin, to kuma sannan sai mu taya shi aikin korewa cewa waɗannan abun ba su tabbata ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Abu na ɗaya, an ji malamin yayi magana cewa an mai da ma'aiki wani arni. To ina so a nuna min kalmar arne din a ciki wadda malam ya ce an mai da ma'aiki. Sannan malam ya yi maganar ya jingina wa ma'aiki kalmar bunsuru wal iyazu billahi, wanda ala ayyati halin zagi ne kan zagi ya iya cikin wannan kalmar. Sannan malam ya jingina wato kalmar bamaguji ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda an ji malam ya maimaita cewa wannan ne abin da yake bukata in an zo shine wanda zai nuna. To waɗannan a takaice ina buƙatar su daga cikin littafan musulunci inda aka yi waɗannan kalmomi akan ma'aiki. Kuma afuwa na ga malamin waya yake budawa ya faɗo hadisi, ni ina so ne a nuna min a littafi, wato ban yarda da waya ba kenan. Littafin da aka faɗa aka ce akwai littafin nake so a ɗauko, ga juz'in ga shafin ga lambar hadisi na 1000 kaza ne, idan na gani da izinin Allah kuma amsa za ta biyo baya. Yanzu za a ba Malam Jabbar minti 10 don ya bada amsa akan wannan tambaya. Minti 10 shine tambayar. Yanzu wannan zance da ya ɗauko an ce minti 10, ita nake ta maimaita ta a ɗauke ta ita kaɗai a tauna ta. Ba ma guje inda zan tambaye shi bai mai ba ma gujen da larabci na san bai sani ba. Kwarkwasa da suke cewa wataƙila nan duk a larabci sai dai na gaya musu ita ga su. Me kwarkwasa a larabci? Saka ka ce ba abu, an ce ba ma guje, to faɗi me ba ma gujen kaji babu. Hadisi ne na kawo, wannan ɗan tabatin da shi ne na farko, kuma a tsari na gashi shi ne na farko. Yanzu sai in jiro haka na zaci za a yi. Hadisi ne 5163 cikin Bukhari, ka iya buɗe naka. 5163 ya koro ya ce gashi an yi bikin Nana Zainab, annabi ya zo ya tadda mutane su fita su dawo su fita su dawo, shi da annabi mutane sun ki fita. Ƙarshe annabi dai ya nuna, ya sa aka nuna musu kunya su yake ji, yana son ya kaɗaita da iyali, suka fita. Mu tafi mahallin shahidi. yace summa kharaja an-nabiyyu na'wal hujurati wa kharajtu fi isrihi fa qultu innahum qad dhahabu faraja anaji na ga mai jama'a duk sun fita ba kowa yanzu sai amaryarka faraja wa dakhala baita wa arha sitira wa inni la fil hujra ya dawo shiga ɗakin ya saki
ka ce labule ka ce rufe kofa duk ɗaya ne, ya saki ma'ana dai kadai ce. Wa inni lafil hujra, ni kuma ina ciki wallahi. To nan gaskiyar magana a sanin mu arna ne suke wannan, barna ma ba sa yi, mata aure su saki labule. Ka ce ba wannan ake ni ba, sai in ce ai akwai karo yana nan kashi da yake cewa a Buhari da ya taho zai shiga cewa da shi koma, sai ya saki labule, sai aya ta sauka ta cewa ku daina shiga wajen annabi lokaci kaza da lokaci kaza, tana nan a Buhari. Wannan kuma lafil hujrati ga ta karo ne, ya ce wallahi ina ciki. To tambayar da nake son mai a jawabin da zai mu, tare da munin wannan maganar wadda Buhari kaɗai ya rawace ta duk duniya, a ƙare ni gani ga su, inda ɗalibai na ne yau ba a cikinsu nake ba, duk duniya ba ita. Ni ina cikin ɗakin ya saki labule da matarsa amarya, ya sai da kuma ya bari kowa ya fita, shi ba a san a ya fita kenan, kuma ya faɗa wata riwayar na zo zan shiga kamar da na saba shiga. To tambaya ta farko, shi isnadin nan za a ga ta'alikinsa Bukhari ya ce ƙala Ibrahim ibn Dahman an abi Usman wasu muhulci adu an Anas ibn Malikin ƙala ya koro ta. To wallahi tallahi billahi kaga annaba akai, wannan isnadin kirkirare ne, na bi shi, isnadai ne uku aka murɗe su, kuma dole wannan ya buƙaci lokaci na fitar, kuma wanda yake a cikinsu malaman hadisi ne a Saudiya suka yi su kalubalanci ne, murɗa su aka isnadai ne guda uku, shi matanin isnadai ne guda uku aka murɗa. Ga Ibn Hajar na taho da shi da ake a tambayi magabata, baki uku yayi kan tabbatar da isnadin, baki uku yayi. Abin da ya faɗa a Fathul Bari, wannan hadisi saboda Buhari shi kaɗai roce shi duk duniya, annabi ya ce, Anas ya ce ya kaɗai ta tare da annabi sadda ya tare da Nana Safiya, Nana Zainab afuwa. A nan cewa yayi lallai wani malami ya gaya mu, Nasa'i ya ruwaci wannan hadisi shi ma. A nan sai ya ce wannan hadisi yana a cikin wato annukat kenan, annukatu ziraf, wanda da lokaci kamata in bude karanta reference in ja, inda amin adalci ta lokaci. Me yace akhrajahu sin aidan fil manaqib fil kubra an Ahmad ibn Hafs abina Ibrahim da Hamana an abi Uthmana wa bihi, da wannan labazi na Bukhari, wa inni la fil hujrati, wanda shine na kira maguzanci, shine kuma dabi'un arna, a ce aka daita da iyali da wani, ko maguza ba mu san sane ba, dan dai misali ne ba da abin da zaka sai da wannan. To bihi din nan ga tagaliku ta'alik, anan kuma yace ya duba iya bincikensa bai samu lafazin ba. Waɗannan su ne, in ne wannan bayanin a ce na taba su. Anan yace an bashi labari, kuma taba wanda ake cewa nayi ga aini ƙaryata shi yadda nake faɗa. Yace wannan faɗa maganar da yi ba mu san inda ya ji ta ba, ya gaya masa, da lokaci buɗa zan karanta. Ya koro yace in wani yake nufi ya gaya mai, ba a haife shi ba lokacin. Waɗanda sifar da ya bayar duk ya koro masu sifar, ya ce bai gamu da su ba, gata ya ƙaryata shi. Kuma nan ya ce an ba shi labari, nan ya ce bihi Nasa'i ya ruwaci wa inni la fil hujrati, a nan ya ce bai taɓa ganin hadisin ba banda a Bukhari. In na faɗa su ce na zage su, amma ba a ga me ya faɗa wa ma'aiki ba. anan jama'a a iya sani na musulmi ma cikakke ba zai wannan abu ba, da haka da aka ce wannan abu sifa ce da an sani, su ma'arnan sai mun ba su haƙuri in muka faɗa, mu yi kanmu adalci. Yanzu wannan a gurguje na faɗa, inda na dan ban lokaci isasshe, to a nan ne za a gane menene munin maganar. Masu sharhi 25 ga su, inda ɗaya da ya tauna ta ina jiran su faɗa, wa inni la fil hujrati ya suka fassara ta, ba ɗaya da iya tauna ta, babu ɗaya da iya tauna ta, inda shi a duba a ƙare ni, babu malami ɗaya da ya iya faɗar me ake nufi da ita, gudun ta suka yi duka. To ni a gani na dole mu tsarkake annabi, ko ba wannan matsala balle ga ta taso ana ɗauko ana challenge ɗin. Da haka na ci kamar ba ma guje, ban ce ba ma guje ba, kamar kuma sun mayar na ci, kuma ƙareta su ne. To wanda ya ce ba kamar da farko me ba ma gujen ma da larabci ake ci me ba ma gujen,
ta nake ɗabi'a ce ake ta kaskanci sai a ce kamar ba ma al'adar bahaushe ce ko ashar kai a ce kamar ba ma guje ashar ɗin nan kawai kai ta kazama a ce kamar ba ma guje ya shiga ɗaki da matan aure da wani. Kuma maganar bunsuru a ce nake wanda ya auri wata ya saka don wani ya aura annabi ya ce bunsuru ne, shi wanda ya auren ya saka bunsuru ne. To ya kuma riwayoyin da inda da lokaci na dinga jiro su za a ga wannan karamin magana. Annabi ya yi idalakin wannan kalmar da kalmar bunsuru tana nan a cikin littafin hadisi kuma sai inganta ta ga abin da bai kai ɗaya bisa ɗarin wannan da suke nasabtawa ma'aikin Allah ba. Sau da haka inda matsala ba ani ba ne a littattafan nan ne, kuma kamata yi mu kishin ma'anki ba kishin su ba. Kuma batun waye faɗa duk da lokaci zan ɗauko wannan fassarori haka suka yi su, wanda suka zo kuma da wani abu saɓani wannan san rai ne zaka ga ba zai karɓu ba a hankalci. Laka haja laka fiye laka haja ibn hajar haka ya faɗa, ba laifi namiji mace ta yi sha'awar namiji ta gaya masa ina sha'awarka, yana cikin fatawul bari ya ce babu laifi, ya tabbatar da batun sha'awa ce. Kuma in ba don sha'awa ba ce ya za a ce za ta ce ma aƙalla haya'aha, aure za a ce ma aƙalla haya'aha ana nufin aure, tana tur da ita bayan aure ta magana. Kuma aure ne mai irin aure ne za a ce tafi kwararru. Ala'ayi hal dai magana ta gaskiya ina ba ku shawara, inda ba laifin nan ƙaƙaba mun ake sa da ƙarfin tsiya ba, to a ɗauki topic daki mu zauna da bayan Allah nan a ɗaukin magana in kawo dalilai na cikakku da references su duba su gani in sun gamsu shikenan, in ba su gamsu ba su dawo su warware. Haka har mu gama da ta ɗaya, in mun gama ranar mun tafi ta biyu ba laifi, ka ayyana lokaci ai ta zama har mu girmama annabinmu mu girmama addinin mu. Ni shawarar da nake bayarwa kenan, minti 10 nan kamar an tsara ni kawai dama a zo a yi min abin da za a ce da ƙarshe baka amsa ba, saboda da za a amsa karatun awa 3. Ai da ɗaliban da ake ta aibatawa kawai cewa ne da su an mai da annabi kamar kwarto, za su hauni da duka. Sai da na yi dogon bayani suka ga haka ne, to ya waje wannan bayanin yadda yake faɗa ina yi a can yana son masa nan ya ban lokacin da aka ban a can. Amma tun ba minti 10 nake jawabi na gama ba, awa 3 nake sannan a gane ni. Yanzu ko shi ya ce a minti 3 zan fitan mai da wannan abu, a minti 10. To wannan shine rashin adalcin da nake. laifukan da na yi Allahu afuwar ka na yi nemowa, tuntuni na yau tunanin da dauri ba ni ko tunanawa, ayyukan da rabu bai so cikin su ne nake sararawa, sun zamo ruwa na shana da shimfidar da na yi kwantawa. Ban guje wa zunubi ba don maimai da na yi da sabawa, saddado aka yi kirana kan aikin da na yi na sabawa, sai na sake tunzira san bana ma batun tsagaitawa. Sai ka ce ba za a tashan baran da za a yi kidayawa, ran da za a yi kidayar kididdiga ta ayyukan kowa. Zantuka na boge kullum a furici nake ta furtawa, ban kula da an amince ni sai kawai na dora ketawa, ga turum hakin mutane da laitace gami da gyatsewa. Alkawar idan na yi shi a bigirin nakan yi watsarwa, yaudara al'amura sun yi toso ina ta dorawa, ban kula da na filoli wajibai ko ban kiyayewa, saddanai nufin na sallata sai nake ta yi da gaggawa, ban kiyaye duka gabbai ba ayyuka irin na batawa, ijiya ta kalli barna a saddado ake ta barnawa. Ya fice gami da zumɗe ko ya yawaye tana yi karawa, wanda do ya zo wucewa a lamarin sa zan yi taunawa.
zana ɗora in ta kallonsa har ido ya daina hangowa, har gubar ido ta kasayya tuntsire kafa ta harɗewa. Sai na ɗora nai ta zance a sha'aninsa sai ka ce nawa, kasuwa da ayyuka nai da ahalinsa duk na jerawa. Sutura abin hawa nai mai kimar kuɗi na saidawa, hannuwa siyo tabi wasu lokutan siyo rubutawa. Diddigen kafa ya ɗaukan zuwa wurin da zan yi holewa, ba na rarrabe haramun daban a san da na yi nemowa. Ni nake ta share ƙarya da rantsuwa saboda saidawa, kai gami da tsaba na cakuɗa adan ya karuwa. Ga uwa ubansa harshe da shi nake tsimi da furtawa, ya zamo uban makamai gare ne san da zan yi kautarwa. Sai na yaki gaskiya ta yiwuwar wasu ƙasa ta kwantawa, har ta zambaka su duk sai garya za ta dinga haskawa. Na tuno sa'ad da na yi aiki da nufin na ringa kangewa, na ɓame a can a kuriya alharga na sa na kullewa. Hikimar hakan na ɓoye aikin laifuka da kaucewa, ga ilahi na gani na idanuwan sana kiyayewa. Ni da baliga a ɗaki a kullum guje idan kowa, ga raƙibunan a cido mai aikin da ke rubutawa. Ya rubuta ayyuka a kitabi na saboda aunawa, fashar da mun ka aika har daɗin tana yi mantawa. Zunubai kwana anan har ranar tambaya da amsawa, yar uwa a koda yaushe idan ta ganni ba ta mantawa. Walidai da sun ka haife ni ko gare su ba ni kyautawa, malamai da sun ka raine ni banda lokacin ganin kowa. Sahibai da ke makwabta kwa duk gare suna yi cutarwa, yaya za na duba Allah da laifukan da na yi ta jerowa. Laifukan da na yi sun girma sun yawaita sun yi ninkawa, rabbana taho da koko agun wani ka ba ni samuwa. Mahirin gane fakiri mai rauni marasa shiwawa, haziki a laifuka mai maimaita su har da dakewa. Gafara nake bida Allah zunuban da na yi ka yafewa, afuwar ka ta wuce girman laifin da na yi ta aikawa. Laifukan da na yi Allahu afuwar ka na yi nemowa. Nurul Haq Quranic and Arabic School Gwarinpa Abuja, nitsatsiyar makaranta don koyon Alƙur'ani da harshen Larabci game da ilimin boko, ke farin cikin sanar da iyayen yara shirin ɗaukar ɗalibai zangon karatu na shekara 2020-2021. Nurul Haq Quranic and Arabic School Gwarinpa, burin mu shine horar da yara rubutu, karatu da sarrafa harshen Larabci da haddar Alƙur'ani mai girma tun shekaru 12 a duniya. Makarantar na da kayan karatu na zamani da masu kula ta musamman. Makarantar ta haɗa dukkan abin bukata don kwanan ɗalibai mata da maza. Garzayo don nema wa 'ya'yanka matsugunin karatu kafin a rufe. Kuna iya tuntuɓar makarantar